Northeast Record presentation. WUFF. Abinda nake ji kenan fa. Shi yasa na so ka sanar musu kafin in zo. Kin gani? Wannan ba abin daga hankali bane. Ki kwantar da hankali. Komai zai yi. Ya hankali na zai kwanta. Akwai aminansa. Yana matukar jin maganarsa. Zan je in same shi. Na san insha Allah in yi magana za a yi dace. Idan aminin nashi bai shawo kan shi ba. Ni ba ina ganin ko ya amince ko bai amince ba wannan abin tun da dai aure ne ba sabon Allah zamu yi ba ni kawai zamu yi auren kawai abun ba inda za a yi mai aure ba da yadda iyaye ba kenan in ba su yadda ba shikenan ke kira rabu da ni kenan ba haka bane amma dai ka san yadda za ka yi ka shawo kan shi haka ne to yanzu zan ga me kamata yi insha Allah dai daga yanzu zuwa gobe insha Allah har sai gobe gaskiya ka tafi tun yanzu ka je ka samu ka shawo kan shi to shikenan zan tafi kamar yadda kika ce amma fa ki sa a ranki wannan aure a riga an yi shi an gama sai na dawo to shikenan da Allah ba maganar sallama ba ne tarko na ya kama kurciya abin da ya tabbatar min da haka shine ya nuna min cewa zai iya rabuwa da uban nasa ma yana ce zai tafi ya je ya shawo kan tsohon nashi Lilin baba Kage gida ko? Kage gida ko? Agari gaskiya an kashe ai ba ai gidan shigo so mu je ka da shi agari wajen da ba to shi wata kasa sai da wannan mai irin zamani sila ni da ke za mu je a northern line zuciya ruhina kin shiga banda ke a nogo line yanzu a matsayina na mahaifinka dan nayi maka fada shikenan sai ka tashi ka je ka kai ni kara a wurin wani ba za mu kashe mu rufe ba a cikin gidan nan ba wanda ya je gani haba kai hakuri amma ban yi dan bata da kai ai ku zan ba hakuri kai da wannan yarinya da yake matar ka ce ban san da wani ido zan kalle ta ba. Kana nufin ka amince kenan babu? Alhamdulillah a gaya mata na ga sako. Na ga sako. Allah ya saka da alheri. Amin. Abinda nake so da kai ka yi hakuri ka kula. Aure ibada ne. Idan ta saba maka a inda ta saba ma ka nuna mata kuskure. Idan ka saba mata ta ce ka saba mata kar ka ji nauyin ka ce mata hajiya yarinyar nan ki hakuri ta zama yarinya abun ga ba komai kai Allah yaron Allah ya maka albarka kai ni ba amince ba wallahi ya ce in ma baki amince ba zai zo da kanshi ya baki hakuri haka muke da shi wannan karin ba daga wurin shi bane to mece ce matsalar ina da sharuɗa masu tsauri wanda duk namijin da zan aura sai na jindaya mai su kuma sai ya bi su
sanin mai aure. Wace irin ko in ce wasu irin sharuɗa ne haka? Ko ma wanne ne faɗe su? Suna da matuƙar wahala fa. Duk wahalan suna amince. Sharuɗa na ga sa rubuce a wannan takardar. Idan ka amince zan sa hannu za ka sa hannu kuma lauya na ma zai sa hannu. Na amince. Tun baka ji ba? Na farko dai ni juya ce kuma ba na haihuwa. Wannan ba na abin damuwa ba ne, na amince. Na biyu, idan ka aure ni babu kai babu kula wata ƴa mace. Na amince. Na uku, ko wata mata na ganka kana nema zan iya rabuwa da kai. Kuma zan yi amfani da dukiyata don kanin an kai ka gidan yari bayan na sa 'yan sanda sun wulaƙanta ka. Na amince. Na ƙarshe kuma zan sanya ido a dukkan al'amuranka don ganin baka min ɗan waken zagaye ba. Idan ka yarda ga takarda ka sa hannu. Amma kai babban kuskure da ka amince da wannan shirin. Kai kake ganin haka. Ya kamata ka dinga gane abin da nake. Bayan kun yi aure, bayan hankalinka ya kwanta, dole za ka so ka ci gaba da ɗan mata masu karancin shekaru. Kar ka manta bayan ka yi 'yan mata, da ta a yanzu da kuɗi suka zo haka zai fasa. Duk abin da budurwa take takama tana da shi, ita ma fa hajiya tana da shi. Ba yadda za a yi Allah ya kai na gaba in dawo da kai na ba. Wannan ai ba da imani. Allah ce maka. Abin da ya kamata ka faɗi kenan. Dama an sa biki ƙarshen watan bikin za a sha shagani. Yanzu da za ka yi da siyama kenan. Da kake gani idan siyama ta gani. Muna maganar arziki sai ka kawo maganar siyama. In haka ne kai ga aure ta mana. Wanda ma kai ga mutum. Wai me ke faruwa ne ƙawata? Ba a ganin ki a kasuwa ko ɗuriyanki ba a ji. Gashi kin shigo ɗaki kin zauna ke kaɗai ana ganin yanayinki an san kina cikin damuwa. Maganar kasuwa umma ce ta hana ni zuwa talla kwata-kwata. Kullum ina gida. Kuma ke ma kin san damuwa ai ba za a rasa ta ba. Dini ko? Shi, to kin san menene? Zan ta kiran numban Dini baya shiga. In ya shiga ba sai dai in ji number busy sai ya awa 2 yana waya kuma in ya gama ba zai taba kira na ba. Kuma ni abin yana bani tsoro kar in zo in rasa shi. Kin ga tun da ya samu aikin nan kullun yana hanyar Kaduna. Allah sarki ƙawata. Lallai kina cikin damuwa. Kin gani ban cika son baki shawara bane a bangaren soyayyanki da Dini. Saboda ko na baki wannan shawaran ba daukan ta kike yi ba. Sai kiga kamar ni bana son soyayyanki da shi ne kuma ba haka bane ba. Wallahi ƙawata baki fahimce ni bane. Ke ce dai baki fahimce ni ba saboda soyayyanki da Dini ta rufe miki ido. To yanzu dai naji. Dan Allah duk a bar tona-tonan abin da ya wuce. Yanzu kawai ki bani shawarar yadda zan yi in dawo da Dini. In fa na rasa Dini ina ganin kamar zan rasa rayuwata ce fa. Ai idan kika rasa shi baki rasa rayuwanki ba. Shawara ɗaya zan baki shine ki rage son Dini a ranki. Gaskiya saboda za ku iya rabuwa a kowane irin lokaci. Kinga ni fa abin da yake haɗa ni da kike ni fa bana so kina min irin wannan mummunan fatan ta. Ba mummunan fata bane Siyama saboda ko baki rasa shi a bangaren soyayyan ku ba mutuwa za ta iya raba ku. To ai wannan mutuwa ce ta raba mu. Na san mutuwa ce. Kinga idan ba za ki bani mafita ba kawai ya kamata a bar magana na. To a bar magana dan gaskiya da zan iya gaya miki kenan. Ina ni mutumin kirki da yanzu shine wallahi da ba za ki shigo ɗakin nan ki zo ki zauna kina wannan tunanin ba kina wani wannan duk a rasa gane yadda kike da yanzu shine wallahi kina cikin farin ciki wala har ni ma sai na ji daɗi haba Lilin baba on top kuma na faɗa aini zan baki dukiya I tell you to wait for me you know want to wait for me
waiting for my head, make it Jojo Parade. I tell you to wait for me, you know want to wait for me. Now you waiting for my head, make it Jojo Parade. Na gan kalar mata ke na ke so, na gan irin mata ke na ke so, na gan kalar mata ke na ke so, na gan irin mata ke na ke so. Gashi na dawo ba zan koma ba, inda kike nake kauna nake da ke. Gashi na dawo ba zan koma ba, inda kike nake kauna nake da ke. Kin biya kin sace mini zuciya, kuma na faɗa aini zan baki dukiya. I tell you to wait for me, you know want to wait for me. Now you waiting for my head, make it Jojo Parade. I tell you to wait for me, you know want to wait for me. Now you waiting for my head, make it Jojo Parade. Gashi na dawo ba zan koma ba, inda kike nake kauna nake. Kai, akwai manyan mata ba. Allah ai kallo ya koma sama. Ai wannan shi ake nufi da shawo ya ɗaukiwa. Wannan shi ake kira WUFF kenan. Kai wannan in banda zari dan Allah ina wannan zai kai wannan mata. To ba. Ai wato zari ne irin dan adam kawai yake damun mutane. Wallahi wannan mata ta fi dacewa. Amma wannan katon mata ga komi. Kai wannan ai shi ake ce mawa wannan ai zara ne. A gaskiya. Ina ganin ta wallahi. Wannan ɗakin ta zai kai da koko ina ne. Amma aure ba dambe bane ba ai ko. Ashe kai ma za ka iya auren sa babaka. Kai baba in har akwai kuɗi ko sa'ar kaka ta ce wallahi zan yi WUFF da ita. Kai gaya ma ai wannan Hajiya Mansura ce ba, matar Alhaji Sagir Ilyas shahararren dan kasuwan nan kuma dan siyasan nan wanda 'yan bindiga suka harbe shi. Ya ban matan tarin dukiya na gaya ma ba da ba jika ba komai. Gaya ma ko ni na samu wannan daman baba WUFF da ita zan yi kai. Kai sai dai ta WUFF da kai baba. Barka da zuwa. Ya aiki da gajiya manaja. Barka da zuwa. What did I send? So thank you. Ranar aure gidan biki sai mata, in ba mata bikin ba zai daɗi ba. On top. Ranar aure gidan biki. Kasan biki ne wanda ya shahara. Kuma amarya fan ɗin shi ce ta gani kashe. To shi yasa take so ma ya zo yi performance a dina ɗinta. Babu matsala, duk da dai bayi da isasshen lafiya, za mu yi ƙoƙari mu ga mun zo. Allah dai ka taimaka saboda rashin zuwan saurin ba zai yi mahajiya daɗi ba. Karka da mu yi maganar kuɗi kawai. To, ka san kuɗi ba damuwa. Wannan bari da mun san farashin nan. Ka san haka muke ana tsatsin da Gaskiya ne. kuɗi kuma in muka yi alƙawari insha Allah za mu cika. Ka san shi alƙawari yana da muhimmanci. In kana cika alƙawari mutunci da darajar ka zai karu. On top. Lilin baba Shareef kuma to kusa ai wasa za mu yau ku yi rawa yau Lili ya fito kuma so kusa yau wasa za mu yau. Mai gayya mai aiki waɗanda ake jira sun zo, ango da amaryarsa sun zo, saboda haka jama'a a miƙe domin girmamawa na ango da amarya a kuma ba su hannu. DJ
Danada. On top. Lilin baba. Shareef. Kuma to kusa. Ai wasa zamu yau. Ku yi rawa. Yau Lili ya fito. Kuma so kusa. Yau wasa zamu yau. Ku yi rawa. Ga Shareef ya fito. Ahaye. Don are ya bugo ni ko na raira sabuwa toho da tsohuwa saka takalmi mu sharawa kuma to mato kusa filin baba ne kainuwa nace kuma to mato kusa filin baba ne kainuwa idan na to ango da amarya mun gode abokin ango abokan amarya a nemi guri a zauna za mu kira malam imamu masallacin juma'a na wannan unguwa tamu mai albarka Sheikh Dahiru Saminu Lawan Kankarobi bismillah. Sallallahu alaihi karim. Bayan karɓa addu'a daga babban limaminmu sai takaitaccen tarihin amarya inda yake dai na san an shi ya sani amma mutanen da suke gurin nan suna buƙatar su sani saboda na wasu daga Abuja wasu daga Lagos wasu daga na ga har da Benue daga Benue na ga tibu guda biyu a nan to babban kawai amarya Hajiya Sa'adatu za mu so mu ji daga bakinki takaitaccen tare a gurguje saboda ba mu da lokaci a ba ta Lilin baba on top Danada. So jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya da zuwa mana wannan taro. Allah ya mai da kowa gidajen shi lafiya. Lilin baba on top. Za mu kira abokan ango su dan cashi. Manya-manyan abokan ango bismillah. Danada. On top. Lilin baba. Shareef. Kuma to kusa. Ai wasa zamu yau. Ku yi rawa. Yau Lili ya fito. Kuma so kusa. Yau wasa zamu yau. Ku yi rawa. Ga Shareef ya fito. Ahaye. Don are ya bugo ni ko na raira sabuwa toho da tsohuwa saka takalmi mu sharawa DJ mun gode kada kaga da Allah ina da magana ko amarya da ako za su iya miƙe mu ina da magana amarya da ako su zo nan a zahiri dai shi ne mijin a baɗi nifa jama'a sai a kure shi ajiya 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 za ki ɗauki nauyin ci rigunansa ba za ki ba shi kuɗi ya ƙara amarya? Za ka ƙara wata amar? Amarya,
mun gode. Da alama dai akwai tsoro a tattare da shi. An gode amarya za ku iya komawa. Waka sai da kida wasa ba ma fada mata na rangwada ku zo Shareef yana kira sannu ku karkada bugu tunda kidan ya bugu zai shiga sako da lungu ku sharawa da kalangu a lokacin abu ayi in ya wuce ba za a yi ba ku yi da kyau shi za ya sako an dade ba a manta da ku ba kuma to kusa yau wasan zamiyo ku yi rawa yau Lili ya fito a haye a haye a haye a haye Lilin baba on top na taso da wanka da soso masoyi abin so mai sona nake so abin da kake so in ka yarda da shi ba damuwa ka kulle idanuwa ka toshe kunnuwa ka ji kuma so kusa yau wasan zamiyo ku yi rawa ga Shareef ya fito kuma so kusa ai wasa zamu yo ku yi rawa iyayen ango ƙawayen ango saboda kun san shi na mata ne in dai ɓangaren mata ne ajiya na ya ce yi shi to jama'a albishirinku ko ku ci abinci ba albishirinku to wanda ake jira ya zo shahararren mawaƙin nan saurayi mijin yan mata yaro mai tashi faɗa ko kun ɓangare za ku canka tauraron da tauraron sai yake shanawa yaro da kudi abokin tafiyar manya yaro da kudi abokin tafiyar manya kaci da uwa kaci da yanta wane ne wannan chairman na North East Record kuma gari mawaƙin da amarya ta fi so ta ce ita duk duniya shi za a kawo mata kusan abin da hajiya ta ce da shi ake hajiya wani mawaƙi kika kira to na dai ɗauko mawaƙin da aka sani na Lilin baba jama'a ni ke domin girmama babban mawaƙin mu Lilin baba jama'a kowa da kowa ya miƙe Lilin baba on top ranka shi daɗe zango lego ku duba mai dama dama ku kai wa oga gida dama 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 na ta ku duba mai dama dama ku kai wa oga gida dama dama ini mu je ma
Lilin Baba on top. Sound Northeast Records. Ba wata ba ke ba wata Sarauniyata kin zama jinin jikina, zinariyata ke ce na bar wa gaina. Let me take you to the north side, ni da ke wallahi we go chop life. Baby no the waste time now. My baby still baby. Lilin Baba Mr. Bangis Sanda na ganki ɗarama. Hello? Ba da tashin ki ne daga bacci ba. A'a ban kwanta ba tukunna, ranka yi daɗe. Ya kwana biyu? Lafiya kalau. Ya Siyama? Tana nan lafiya, ɗazu muka yi waya da ita. Wai ta san abin da ke faruwa kuwa? Na mene fa? Wai ta san cewa yau ana bikin wannan saurayin nata? Wai kana nufin Dini? Yaushe kenan? Yanzu haka yana gurin dinan bikin shi da shi da wata mata. Inna lillahi. Ai ko wallahi Siyama bata sani ba. Yanzu zan je gidansu na sanar da ita. Zakiya? Daga ina kike a cikin wannan daren haka? Kin yi shiru magana nake, daga ina kike? Wai me ke faruwa ne? Akwai matsala ne? Dini yayi aure. Wani Dini? Wani Dini zai taso da ni cikin wannan daren ya kawo ni nan? Dininki. Haba. A ina kika ji wannan magana? Yanzu aka kira ni aka gaya min, kuma wanda ya kiran ba zai min ƙarya ba. The number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. Na ji wani shi amma bari in kira Salim. Ƙaramin kyau suka yi maki. Ta ce wa mai gida a sanya kiɗa ta yi tabar gaza. Hello? Siyama? Da kwana biyu. Salim, da gaske ne Dini ya yi aure? Kaga, batun ɓoye-ɓoye ya ƙare, kawai ka faɗa mu.
Da gaske ne yayi aure? Da gaske ne. Yanzu haka ma muna gurin dinar tashi. Hello? Siyama? Hello? To ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siyama. Inna lillahi. Siyama. Siyama. Inna lillahi. Umma! Siyama. Siyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma barin kirani ne. Hello? Hello? Hello Lili kana ina? Dan Allah ka zo da sauri ga Siyama ta faɗi ta suma yanzu. Ka zo mu kai ta asibiti. Okay to sai ka zo. Sai ka zo. Me ya samu Siyama? Umma faɗuwa kawai ta yi ta suma. Ina kaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi na kau. Ganina shine ban kwana. Ganina shine mutuwa, ka gane lalle in dai na fito dole sai an yi kuka. Karkiya da masoyin ki to ki saurara, karkiyar da masoyin kidan akwai kura, ɗauki hankalin ki sai tashi ki salura, ina biyar ki abin da ki kai mini na jura, bari ni na yo da ke, bari ni na yo da ke, tunda na ce sai da ke, bari ni na yo da ke. Je gida can sai mu zauna, ni zan rike amana, kyakkyawa zo mu zauna, da kulawa za ki shana.